Allah ka ji kan mahaifina, rahamarka ta karɓi ruhinsa alfarmar mai bada alfarma. Allah ka ji kan mahaifina, rahamarka ta karɓi ruhinsa alfarmar mai bada alfarma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un maulana. Faya asafi wa fatin mahaifina ga dare sakar rana. Kulli nafsin za'iqatul maut tana ta diri a kirjina. Yau layi ya biyo kaina mutuwa ta dauke babana. Abunsa na fara jin Allah da ma'aiki tun zanin goyo. Ba a yawa sabare warki bai san su ba gunsa zan koyo. Bautar Allahnsa na yi mun kama da waliyai yan uwa wayo. Da yawa na so ganin baccinsa yake ta min tunanina. Na san dai shi ya haife mu amma ban san mai ya kunsa ba. Haƙurinsa da kau da kai kara ba zai yo gun mutane ba. Kyauta da yawan ziyara da sada zumunci ban kamanta ba. Sannan gun juriya la ilaha illallah nan nake kwana. Kaunarsa da malamai kai kace bai taɓa haihuwar ɗa ba. In kana so yayi da kai to ka bi masa su ba bi na wasa ba. Sharifai nasa ne inda duk suke zai je ba hakan nan ba. Da hadiya mai yawa gwargwadon ikonsa da ransa ko rana. Zikirin Allah a harshensa baya a bushewa bare rata. Gunjan carbi mahaifinmu ta kai ɗan yatsan sana kanta. Ko ba carbin a hannunsa zai ta motsawa yana fata. Yardar Allah yake so ya samu aikuwa ga ta babana. Allah ka ji gan mahaifina, rahamarka ta karɓi ruhinsa alfarmar mai bada alfarma. Ƙarya ko da ta wasa ba za ka ji Alhaji ya kwatanta ba. Bai san tsoro ba sai na Allah kuma bai ga idan mutane ba. Sa'atin Allah ya fuskanta bai riga addini da wasa ba. Allah akbar kabiran masoyin annabi ne mahaifina. Wata rana ne ya ce min na zo ko ya kama hannuna. Ya ce Hafiz na ce marna amnan take ya ƙara kallona. A al'adarsa dai na sani baya iya kama sunana. Sai dai ya faɗa cikin addu'a don ƙaunar rai cikin juna. Ya kasa faɗan yana jin jiki kunyar Allah yake kunji. Ga ciwo na ta cin zuciyarsa yana haƙuri idan ya ji. Tausayinsa ya ƙara kama ni sanda hawaye na ya kai hanji. Abinda ya ce da ni dai kawai da akwai matsala a kirjina. Ya kwana asibiti ranar bai san a ina ya kwanta ba. Da safe ina zuwa sai ya ce karfe nawa ban ya aune ba. Na ce tara ta wuce hankalinsa ya tashi da bai yi sallah ba. Mazadan Allah amin alola mi yi tare da kai masoyina. To bayan min idar ne ya ce mun raina ya ki yin daɗi. Yau ni ne na ƙara'i na sallah al'amarin akwai faɗi. Ko ka san na fi shekara 50 ruhi na ta jin daɗi. Ban rasa sallah a jam'i ba ko da sau ɗaya in ji babana. Kuma ban fashin wazifa ba ko Qur'ani ban karanta ba. Amma yau gashi ciwo yana neman ya hana ni ban so ba. Sai kuka don takaicin bai sallah a cikin mutane ba. Subhanallah da gyarna kurkurtar shi ya yarda maulana. Allah ka ji gan mahaifina, rahamarka ta karɓi ruhinsa alfarmar mai bada alfarma. Da soyayya ya rene mu tarbiyya haske akan haske. Ya ba ma abin da duk da yake nema ga uban da ba sake. Ya nema na addu'ar da fa'i jalabin mu ya bayi saukakke. Gaskiya haƙuri zaman lafiya su ne furjin sababu. Mai barkwanci da kakaci ga tauniya da daidaito. Yana da yawan nasiha ga kowa sai ya ɗauke kokwanto. Mai rashi da
taushin hali shi ko ta ina ya bambanto tafiyarsa a shugaba sai shiru Allah Allahu gajana wa'adan shi ne ya haifan baban yi zama da mutum kamar shi ba tsoron Allah da kankan da kashi bai taɓa raina kowa ba Allah ya ji kan mahaifinmu dan zatinsa da bai kamanni ba lamarin da yawa ina son faɗi ba dan saukar hawaye ba yan uwana aniwa Allah mu lura da juna dan ma'aikina fitina da irin nasiyarsa kowace rana muna kwana mu kamanta irin ɗabi'unsa alhaji kyan halinsa ya yi suna mu sani darajar muna kan tafarkin annabi ji babana da akwai darussuka da na gansa a fili ga su zanjiro wanda da sai da karatu ya ban labari na suru yau ga gashi ina ganin su wuraren har wasu take sun hauro ku biyo ni a yanzu zan warware dangi ku rubuta zance na Allah ka ji gan mahaifina ramar ka ta karbi ruwinsa alfarmar mai bada alfarma ban san raina ga annabar na uwa da uba da ƴaƴana dan uwa kadara kusanci abota harkoki masoyana wannan ita ce dabara ga wanda ya gane ina nake kwana mu da su duka babu mai wanzuwa wallahi sifar muku suna tunda bai zauna ba to mu zaman mai zami sai yawan kunci wai ina zatin masoyin ma annabi ya tafi tun suna bacci to ashe da duniya na rike wani dashi ne cikar yanci zahirinsa tana cikin baɗininsa anan zan kama bakina duniyar nan za ta kare da sannu gaba ɗaya babu mai saura ni'imomi duk gushewa suke wallahi suna zama kura ayyukan barina da sako suna ta zuri babu mai gyara domin su ne kadai za su wanzu cikin ta gida zuwa gona na gane idan na bar duniya to ban da gida idan na je sai idan har na gina sha a can kafin mutuwa a yarda je idan na gina da alkhairi yayi daɗi da ba wanzaje idan sharri na aika a ce min nan shine masauki na da na ɗauka idan na aje kaina na aje wa kai tuna ashe ƴaƴa da mata nake tarawa ina tunanina wata girma wanda na yi wa ginin bashi a sahun masoyana in tai aure da shi za su zauna ma a cikin abayana ashe da yawa gidajen matattu ne da nake gani nema masu shi tuni sun wuce wasu sun shiga za su fice ciki su ma haka dai za a yi ta gado ana shuɗewa rai yana fama ko da alkhairi na gadon da sharri ba zan so ba rana mutuwa kofin da ke sha da duk mai rai kuma dole sai ya sha kabari kofar shigar sati tilas a shige shi duk washa yau za ka saka agogo a saka abin da ka sha da su ka sha da yawa da ban fahimta ba sai bayan rasuwar mahaifina ashe marasa uwa da uba ma ba su ne marayu ba marasa ilimi da tarbiyya ba a kai su rashin mahaifa ba ba alkhairi da duk ɗan da bai sha albarkar iyaye ba shi maraici ɗaukaka ne ga masu kusanci har yana rana na duba duniyar nan gaba ɗaya malam ban gaba ko ba sai wanda aka yi wani kafani bai ɗau hasken ma'aiki ba kabari kuwa kurkukun Allah ne bai saba da kowa ba sai an ɗaure ka za a saka cikinsa ina masoyana bata san hanya ba balle gida ko ina kake kai take nema mutuwa ba ta barin ɗa saboda uwa da uba idan girma tausayinta yana cikin bin umarnin Allah da alfarma da zarar lokaci ya cika ba ƙari ba ragin rana ke raina ki wa Allah ki kama
sani ranar wafati kike fuskanta ba da aure ba, ki sani ke ce madubi na gyara ɗabi'a ba jikina ba, duk inda kika da ni Allah na nan kuma ya ga motsina. Ki sani ba dukiya babu da abokai ko iyayena da za su iya sa amfana mun komai ran wafatina. Sina kallo sina ji ana zare raina masoyana, sai da su jira na har na cika nan take su tuɓa kayana. Mai mun wanka ya zo ya ga aibin zati na idan ya so, na kasa ta waya da munin jiki kowane aibi da ba na so. Wani ma ya sani bare a gani yau gashi Ubangiji ya so, a gani in ya rufa min asiri shi ya nufa makayina. A sanya min tufa sabuwa a idan da yiga ta kyakkyawa, amma munin ta kokenta ba a gani dan na zamo gawa. Suna kuka su ɗauke ni sai makabarta har da gaggawa, su saka ni cikin ƙasa su rufe ni su tattoshe masoyana. Su yi min sallar da babu ruku'i ba su jada suna kuka, su ma sun san akwai imtihani ko ɗaya babu mai shakka. Sai in Allah ya so ya saka ni cikin ramarsa ɗaukaka, don isar nafsu zakiya ilawu ka kai ni gaban masoyina. Rasulillahi maulana, abin kaunar mahaifana, ruhin jasadin iyayena, annabin da ka bai wace tuna, na kaunar ma'aikina.